Yau ga mu a wuri mai ban sha'awa wanda yake tattare da tarihin Prime Ministocin Indiya da gudunmuwar da suka bayar a ƙasar. Ku biyo ni domin in nuna muku. Wannan ɗakin da kuke gani shine ɗakin Prime Minister farko na India, wato Jawaharlal Nehru, wanda a cikin wannan ɗakin ne ya rasu. Sai kuma wannan da kuke gani ɗakin karatunsa ne kamar yadda kuke gani. Shi kuma wannan da kuke gani ɗakin da yake saukar da baƙinsa ne. Wannan shine ɗakin Indira Gandhi, tsohuwar Prime Minister kuma ɗiyar Prime Minister farko a ƙasar India. Wannan shine zauren Prime Minister Jawaharlal Nehru. Wannan zauren ya kunshi cikakken bayani game da Prime Minister farko a ƙasar India. Sai wannan wurin da ya kunshi kundin tsarin mulkin India. Wannan mutumi shine ake kira da Dr. Rajendra, shugaban ƙasar India na farko wanda ya taka muhimmiyar rawa wurin samun 'yancin kan ƙasar. Wannan ya kunshi mutanen da suka ba da gudunmuwa wurin ƙirƙirar kundin tsarin mulkin ƙasar. Shi ma wannan tsarin mulkin su ne wanda za a iya gani ta yaruka sama da 10. Kwatsam sai ga Babu Bulati yana gaida ku. Wa'annan da kuke gani hotunan Prime Ministocinsu ne tun daga na farko har zuwa wanda ke kan mulki a yau. Wannan zauren ana bayani akan yadda ƙasar Indiya ta fara bunƙasa ta hanyar cigaban zamani. Sai kuma wannan da ake kira Chandrayaan 3 shine ƙoƙari na 3 na Indiya don binciken wata, wanda ya zama babbar nasara a tarihin binciken sararin samaniya. Shi wannan abun kawai na gan shi na makalawa kunnuwana, amma fa gaskiya ban gane abin da suke faɗa ba. Ina ganin wannan na ce su waɗannan har yanzu ba su manta da COVID-19 ba. Kawai ko ina sawa na dinga ganin abubuwan COVID kala-kala. Nan da nan na ce ni kan ba da ni ba. Prime Minister Modi has summed up India's defense policy in succinct sentences. Now, हम किसी से आंख झुका करके बात करेंगे, नहीं हम आंख उठा करके बात करेंगे, हम आंख मिला करके बात करेंगे. Take a front row seat to witness the remarkable transformation of India's armed forces, guided by Prime Minister Modi's. This versatile infantry carrier vehicle wields a 30mm automatic cannon. Lightweight and ergonomically designed, the Indian Army's new uniform is designed taking into consideration when it comes to overcoming extreme environment and challenges. Fearless. Soaring at Mach 1.6, this supersonic, highly maneuverable, multi-role fighter jet is the smallest and lightest with safe. Now, हम किसी से आंख झुका करके बात करेंगे, नहीं हम आंख उठा करके बात करेंगे, हम आंख मिला करके बात करेंगे. Wannan shine ɗakin da muka yi experiencing yanayin yadda sojojin Indiya ke yaƙi, kamar da ni ake gaskiya abin gwanin ban sha'awa.